Ranar Laraba 11 ga watan 1 na shekarar 2011 na fara haɗuwa da shi a cikin kwalejin da nake karatu da wani maraice. Akwai wani mummunan al'amari da ya faru da Naja'atu kwana kusan nan ne? Amnesia. Wace irin cuta ce kuma amnesia? Dalilin so. Wato kowane ɗan adam akwai irin taban da yake da shi a cikin zuciyarsa. Wani zaki ga cewa taban yana warkewa, wani kuma har ya koma ga Allah ba zai warke ba. Ranar Juma'a 3 ga watan 1 ita ce haɗuwarmu da shi ta biyu bayan mun fito daga lecture. Kin tuna da muka fara haɗuwa da ke? Ba abin da kika tuna min illa Salma. Wacce ce Naja'atu? When the heart is in the state of controversy, after you lost the one you love, Naja'atu, ina so kin mata alfarma zai yi. It feels more than death. Ba wanda na buƙatar gani a yanzu sai shi. Dan Allah ya kike dan Allah dan Annabi. He is just like the reincarnation of his deceased wife. Amma na so miki tambaya, nake miki kallon kamar kin taɓa yin aure. These tear them apart. Sadiq Movie 2 now comes with another tearful melodrama. Dalilin so. kasance har da ƙarshen rayuwa da mai sona to ki sani soyayyar zuciya ta yi rauni. Dalilin so. Na fahimci na manta da komai a rayuwata. Kai kake iya tuna min su. Wato mutum yana yakan manta da iyayen shi da yan uwan shi da duk wani abin da ya rayu shi na manta da shi. Yakan yi manta da addinin shi sannan ya manta da shi kanshi waye shi. Dalilin so. The king of Kannywood, Alinuhu, Rahama Sadau, Isa Ferus Khan, Nuhu Abdullahi, Baba Hassan, Maryam CTV, Maryam Boat. Dalilin so. Screenplay Nazir Al-Kanawi, produced by Abdul Wahab Alhassan Awarwasa. Duk wani matafi da ke ka sani ƙarshen tafiyarsa ta ƙare a cikin wannan gidan. Story and directed by Amin Esbono. To be frank, love is the most dangerous battle of heart. Wani irin gobara ne ya taso a cikin gidana mai ƙarfi. Ko da aboki ne Allah ya haɗa zamantakewa tsakanin su, ana haƙuri da juna, balle kuma mutumin da yake da iyaye. Ba ka so, ba ka tausayi na. Love does not begin and end the way you seem to think it does. Love is a battle. Love is a war. Love is a dangerous game of hearts. Ni ne na ce ina son ki. Ka shiga zuciyata a yayin da ban taba tsammani ba. Macijiya ba ki ramin kai sai na wani. Yanzu ka bari matanka akan wata karuwa. Al-Kausar Movies brings you another prize winner movie. Lokacin da zuciya ta samu wannan yanayin to komai fa kan iya faruwa. Ina Salima? Kana cikin wannan maganar ne haka? Zan boye ta ne da gangan? Dama yanzu kulma ta tashi daga kan mata ta koma maza. Na fiki a garin neman gida ta nemi ta rasa. Ni fa ban fahimce ka ba fa ya dan Allah ka faɗa min yadda zan yi. She is glamorous, attractive, cute and wise. There is another secret yet to unreveal about her real identity. Who is she? Find out in Matar Bahaushe.
duk macen da bata biyayya ga mijinta ta cuci kanta saboda araba kanta da aljanna tana ci tana gani. Ko na speaker ka sa ba zan saurare ka ba ka ci ko? Executive Producer Jamila Umar, co-produced by Danjumai Sharada, Assistant Director Abubakar A. Abubakar, and Murtala M. Shugaba, produced by Imran Ibrahim D.O. Zai so wannan rayuwa ne haka. Basira kin cuci, munafika alkuku. Allah ya isa tsakanina da ki. Wannan zai zama darasi a gare ki da kuma sauran mata ire-iren ki. Shiga uku anya ba mutuwa zan yi ba. Matar Bahaushe, Styling, The King of Kannywood, Aliyu, Sadiq Sani Sadiq, Ibrahim Bala, Hawwa Katanga, Safna Aliyu, Fatima Musa, and others. And directed by Ibrahim Bala. What is the causation? Find out in Matar Bahaushe. I see no changes. Wake up in the morning and I ask myself, it's like worth living, should I blast myself? I'm tired of being poor and even worse, I'm black. My stomach hurts, so I'm looking for a purse to snatch. God's given to him about a need, bro. I miss you so much. Thank you guys. Duk duniyar nan babu wanda nake so kamar ɗana. So naka duniya da kishi ka ina ka duniya ta so shi. Dan ubanki ki gaya min nace wanda yake. Ba za ki faɗa min ba? Me haka? Kadi akai mata. Ai an riga an cuce mu. Wai me aka wai yar mai taki ne. Yaren nan fa ba fatirsa ta tafi nake ba. Maraba, marhabin zuwan wani sabo. Sha lele, sha kallo, sha bege, sha ambato, hasbiya kashe da idanu. Littafin bakin alƙalami. Ki ba yarinya bace. Ki riga kin san abin da nake nufi. Idan har kai ba gagarumin abu ne a wurinka ba, to ni a gurina gagarumin abu ne. Dama ni tun farko ba zancen aure ne ya kawo ni wurin ki. Sha'awar ki ce ta kawo ni wurin ki. I love you, my. Littafin bakin alƙalami. Soyayya ta saka mu mun fara kama daya. Da kinki kin washe ni mun zama iri daya. Farin cikin kake saka ni in yi dariya. Ki murmushi na ganki mai ado da kulliya. Ka bani suna baka ni musaya. Kaunar ki na rike ta zama uzuri. Dole na ci maka shabi gina. In ka rike mini alƙawari. Babe International. Kai kawai ya ka ciki? Man ni ne man to me? Oh my soul. Duwayen ka ta komai. Wallahi dadi ma ba san za ta bari cewa ta yi ciki ba. Abinda zaka ce kenan? Yanzu babu wani mataki da zaka dauka akan yattawa? Tushen labari, Hafsat Eladan, tsara labari, Shafi'u Daudayewa, shiryawa, Abba Abubakar Babaye, daukar nauyin Fatima, Muhammad Salisu, ba da Umar, Alhakum Zak. Littafin bakin alƙalami. Ba ƙaramin daɗi na ji ba da dadi ya tafiyar nan. Inda yanzu kafin ya dawo za mu saka ta wahala sosai a cikin gidan nan. Koya? Ni baka san ta san da yana cikin gidan nan hankali na a tashe yake ba. Har Allah nake fita.
manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce Allah ubangiji abin da ya halatta kuma yake ki shine saki. Amma malama Mariya, wace hujja ko me kika dogara da shi yasa kika yi ƙarar mijinki kika ce kina so ya sake ki? Saboda baya sallah, sannan kuma tsafta ma bata dame shi ba. Gashi kuma ko wankan tsarki bai iya ba. Malama Mariya, kina da tabbacin abin da kika faɗa akan haka ne yake aikatawa? Duk magana da na faɗa haka take, babu sharri a ciki ko ƙazai. Kotu tana neman wanda ake ƙara. Sunana Barista Nuhu Abdullahi, ni ne lauyan wanda ke kare wanda ake ƙara. Ya mai girma mai shari'a, muna neman alfarma wannan kotu mai alfarma akan ta ɗaga wannan shari'ar zuwa wani ɗan lokaci kaɗan sakamakon matsalar da wanda ake ƙara ya samu ta tafiya. Kotu ta karɓi roƙonka barista. Mun gode ya mai girma mai shari'a. Sannan kotu ta yi amfani da wannan dama ta ɗage wannan ƙara har zuwa 13 ga wata. Sai a karanto ƙara ta gaba. To wato shari'ar mu ta gaba ita ce akan Samina Abubakar da kuma Malam Mude wanda adireshin ta yake kan gida mai lamba 3 unguwar Maguga, inda take karar Malam Mude akan cewa ya zo ya ikirari shine mahaifinta na asali bayan rasuwar mahaifinta da 'yan kwanaki kaɗan. Kotu tana neman Samina Abubakar. Samina Abubakar, kin ji abin da aka karanta a gaban kotu. Shin kina da wani ƙarin bayani da zaki kotu kan faruwar wani al'amari? Rasuwar mahaifina da kwana 3. Samina ne kika zama a sarki. Haja ko ni ga mutum. Ai ka san sarkin bacci ce. Sai da daje ne ta kwankwasa mata kofa. Shiru ko motsin ta ban ji ba. Wallahi mama na dan yi karatu ne jiya da daddare. Shi yasa da nayi sallar asuba na koma bacci. To ka ji ba. To wani karatu kuma Samina? Idan muka yi magana cewa an jarba kuma shikenan ya isa haka. Alhaji wace irin magana kake faɗa haka? Karatu ana gajiya da shi ne? Ba a gajiya gaskiya ne, amma baka fahimce ni bane Hajiya. Ai abin da nake nufi in an gama ya isa haka ta fitar mijin aure. Samina ya kamata a cikin masu zautan ki tsaye da tsayayye ki gaya masa kuma ya fito. Dan ba na bukatar garin ki kuma ina bukatar ki aure. Kin ji ko? To ai Alhaji. Ai ba ita za ta gaya. Mu za mu ta mata addu'a Allah ya fito mata da miji na gari. To amin. To amin. Mata miji na gari. To kenan ba komai Allah ya bata. Kuma ya kamata da bisa sai ki bincike ta. Zan tambaye ta zan ji komai balle da ita. To mallam.
Munzal wallahi ka bani tsoro ka je da na ji kuwa. Allah ko sani na gare ni da kire su kina ta da wani staff da amma dai ka san ai tsoro halal Allah ba zan sanar da kai ba sai ka bani goro. Ya alƙawarin dukkanin abin da ke bata zan baki maza sanar da ni wani irin albishir ne domin na fahimci tun da bakin ke fara motsin akwai albishir kunne nake sauran jin abin da nake faɗa. Sai dai ka yarda idan na faɗa maka dukkan abin da nake bukata zaka ba? Na yarda zan baki kaina ki ɗauke ni ki tafi da ni gidanku. Duka? Dama yau da safe ne abba yake min maganar ya kamata in fitar da gwani. To me kika ce musu? Kana nufin zan yi zancen saurayi ne da sa'abba? Ai sun koyar da kai na ƙasa ne suka ta zancen da mama. Amma na ga ɗin wani albishir ne. To amma yaya magana ki ta zama lauya? Ya magana karatun ki? Da wasa nake maka ina ni ina wata lauya. Na fi son dai idan muka yi aure ka bar ni in ci gaba da karatun likita ka ga mun canza. Kana barista mai kare hakkin ɗan adam ne kuma ina likita mai taimakon lafiyar mutane. Amma kin san da cewar hakkinmu alƙawarin cewar zaki zama lauya kamar ni? Kin ga shikenan ni ina ta barna ina ta celebration cewar na samu aboki zuwa gurin aiki. Ba da ni ba. Wannan na taɓa gani a wani fim mata da miji suka fito a matsayin lauyoyi. Shari'a ta shiga tsakanin sakan ba ƙaramin girgiza auren su ba na fi son dukkan abin da zai kawo matsala tsakanina da kai in nisance shi. Allah? Kin yi kyau sosai fa. Sai ka ce Romeo and Juliet? Wato, Samina, a duk lokacin da na yi hange a kan soyayyarku da Munzali, saboda soyayyarku ta kasance tamkar Romeo and Juliet ko kuma in ce Tom and Jerry. Kin ji ki da tsokana zi. Tsokana ma kika ce? Da gaske nake wallahi kun yi kyau. Kiya maganar soyayyanku da nasu. Ki raba ni da wannan ni tuntuni na watsar da shi. Me yasa? Na fahimci ba aure ne ke kawo shi guri. Raba da rai ke kawo shi. Kin ga ko ina zan iya? Gaskiya nan da lokacin batawa ka. Gara da kika rabu da shi. Kudin kiyaye darajar ki da kimar ki ta ya mace. Yau na manta ban faɗa miki ba. A cikin satin nan muka yi magana da Munzali kan zai turo iyayen. Ke dan Allah. Amma ba ki da kirki shine baki faɗa min tuntuni ba sai yau? Ni ce da ban zo ba sai dan ji labarin an yi biki. Ni na isa a bazi. Wallahi sai jiya muka yi maganar da shi ma kan cewa zai turo iyayensa. Ko su mama ma ban sanarwa ba dama so nake ki zo na faɗa miki sai ku yi maganar da mama. Yawa, ina jin ki Hajiya aka yi ne. Alhaji. To Hajiya aka yi. So gaskiya an fara yin gaba. Ka gani ce babba fa. Kuma ni ce amara kirjin biki. Saboda haka kowa iya bukata ya gani a wannan lokacin ba wai sai lokaci ya kure ana gobe biki ba. Haka ne kenan. Na dai kula da wannan bikin naki wallahi ki ta azarbi bikin nan. Ni kuma ga nake abin da shafe ki ya shafe mu. Bikin ki aina wani. Hajiya. Ya zama dole a ce bikin nan ya kamata ba ta buga baki daya. Amma kin ki hakuri. Ya za a yi abin da ya kamata a yi dole ne a yi shi. To shikenan. Yanzu shi zai tafi din. A to dama ni izinin ka nake nema. In yanzu ma ka ban izini ai tafiya za. To shikenan ba komai bari shiga daki yanzu in sallame ki tun na jikin cewa kin saka abu. Gaje ga da me kenan. Hajiya to babu komai. Ni za mu hakuri zan jira ta. In sun gama jaraba jibi lahadi sai mu to tun da asabar tun da kin ga bakin lahadi ne. Babu komai insha Allah. Yanzu bari mu je sallame ki saki abun nan. To dakta menene ainihin abin da ke damunsa?
To a halin yanzu dai gaskiya ba za mu iya cewa kaza bane, amma yanzu ya gama bacci ya dan farka an jima akwai dan gwaje-gwajen za mu yi mishi sannan kin ji. To mun gode doctor. Yawa idan ya farka ki sanar da ni na office. Dakta gashi ka ce na zo kuma har yanzu baka ce komai ba. Wato a zahirin gaskiya an yi sakaci har cutar ta taɓa hanta shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dakta hanta ka ce mutuwa zai yi. Haba ke koya zaki magana mutuwa. Ai cuta ba mutuwa bace. Mutum ne wanda zaki ga suna da lafiya su rasu, shi kuma wanda ba shi da lafiya su bar shi ma a rayu. To yanzu dakta me abin yi? Me ya kamata a yi? Duk abin da za a yi saboda ke za a yi, kuma an yi an gama saboda kake da mu. Kin ji ko? Assalamu alaikum. Dakta mu da me yanzu ake da bukata? Ba wani abu da ake bukata saboda duk abin da ake bukatar a yayin an riga yi. Dakta ya zaka ce ba a bukata komai bayan ban ba da komai ba. Ai ni ma uba na ne, ko kin manta? Za a iya mishi komai. To ba mu tsala dakta. Mun gode. Saboda mun fara san abin da kama da mishi za a yi shi. Mun gode. Ina fatan Alhaji ba wani abu ne da jikin naka ka tura a kira ni. Lafiya alhamdulillah. Dama na tura ne a kira ka domin in gaya ma cewa ina so ka sallame ni in tafi gida domin na zama asibitin nan. To jikinka bai gama samun sauki ba kuma a ce a sallame ka? Haka ne, ai yanzu ma jiki alhamdulillah. Kaka in ka sallame ni koma gida sai ka turo daga cikin likitocinka idan ka zo ya duba na gida ina ga haka zai fi kuma hankali na zai fi kwantawa. To ina ganin tunda ya buƙaci a sallame mu yana da kyau a sallame mu kawai mu koma gida mu hakan zai fi. To ni dai na ganin kamar ana so a yi min ƙoro ni ba so in samu ladan da ɗa yake samu in ya kula da ubansa. In ba haka ba Alhaji ai babana ne ya kamata a banni ni ma daga kula da shi ko kuwa? Dakta dukkan irin kulawar da ɗa yakan ba uban shi a matsayin mahaifi iya zama na anan ka bani ita na kuma godiyar saka maka alheri amma duk da haka ina so kai hakuri a sallame ni in koma gida din ina ga ka zafi. Shikenan ba da mu zan sallame ka amma dai na yi alƙawarin zan ci gaba da zuwa gida ina kula da kai. Alhamdulillah. To dakta idan kai haka ya za ka yi da sauran marasa lafiyan kan asibiti? Ai so ne amma san kai yafi. Alhaji ai babana ne saboda haka ai dole in je kula da shi ko kuwa? Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Hajiya. Alhaji, Allah mun gode ma. Allah mun godiya. Shine kuma Alhaji ko ka buga min waya ka ce an sallame ku. In ba dan Samina ta kira ni ta gaya min ba ban sani ba. Haka ne Hajjaju, ai ba na so a gaya miki ne hankalin ke bai tashi. Abin da yake je yi da wannan hankalin ke rabu. Shi sa ban gaya miki ba. Wallahi amma jiki alhamdulillah yanzu gashi ma ina samun dashin shayi da kaina. Haka ake so. Har ina ci rabon tsautsayin takaba ce a kaina. Allah ubangiji ya miƙar da kai. Hajjaji ke da ke nema ke da bar zula. To takaba kama wata ke yi. Ina Samina. Tana cikin can falanta yanzu ta wuce ta aje min shayin nan. Tana ciki? Tana falanta. To bari in je aje jaka. Ita ma tana cikin falanta. Tana ciki? Bari aje min shayi. Aha bari in fito.
bacci a ƙasa haka? Alhaji, ka shiga ɗaki ma ka kwanta. Alhaji. Ya haƙurin Alhaji. Haƙuri da godiya. Allah ya cika shi. Amin amin. Kafin Alhaji ya rasu ya miki wasu bayanai a kaina? Kuma baki sanni ba. To, na san za ki yi mamaki ko al'ajab idan na ce zan gaya miki su. Ke yata ce, ni mahaifinki ne. Malam, wani irin zance ne kake dosar kunne na da shi? Fito fili ka faɗa abin da kake so ka faɗa. Wannan shine gaskiyar magana. In baki yarda da ni ba, ki je ki tambayi Hajja za ta gaya miki. Ƙarya kake yi, ƙarya kake yi, daga ganin ka ɗan damfara ne kai. Haka musamman da nake gaya. Kaji abin da nake gaya maka. Ƙarya kake yi, ƙarya kake
yi da ganin ka dan damfara ne kai. Menene lafiya? Me faru? Menene? Ya muna zaune wajen zaman makoki za ka zo ka tayar da mutane hankali ne. Akan me? Yaro, ba magana ta da hankali ba. To me ne? Wannan. Ni ne mahaifinta. Ta ina? Yaya yar uwa na kace yar kace? Haka ake kai baka hankali ne? Me yasa nake ne? To duk duniya wata da uban da shige ni yanzu. Ba zan zo in ta muku da hankali ko hayaniya ba. Ku tura cikin gidan a tambaya. An ki a tura ba za a tura ba. Ƙarya kake yi. Da Allah gafara shi da baki Allah. Ku fitar shi da Allah. Malam bi dan daga cikin abu daga Allah. Mu je Allah. Ba wajen da Allah. Je ki. Wannan akacin banza ne. Ke, yaushe wannan abin ya faru haka? Jiya ya zo da aka yi sadaka uku ya sa aka kirawo ni. Na ta iya min gaisuwa na miƙe na tashi zan tafi. Ya tsaida ni yake min zance. Ni dai san da yana gaya min jina nake kamar ba a duniya nake ba. Yan iska. Ƙarshen ta irin 'yan damfararrun nan ne masu zuwa da shashatun ko kayan duba. Ainihin yana cewa wai ni yarsa ce. Da ƙyar mutane suka fita da shi. To me mama ta ce? Har yanzu ba mu yi maganan da ita ba ma. Saboda jiya kwana ta ba lafiya. Gaskiya ya kamata ku tattauna wannan magana. Ko da su kawo ne a san irin matakin da za a ɗauka. Haka maman Zariya ce. Ya kamata ya ɗauki mataki. Wannan bala'i da yawa yake. Ga mutuwa, ga masi. Allah ya ji kan bawa. Allah ya masa rahama. Na ji daɗin yadda kika nutsu. Kika fawwala wa Allah komai, kika kuma ɗauka cewar dukkan mai rai mamaci ne. Na ji daɗi sosai. Na ji daɗin kalamanka. Kana ɗaya daga cikin mutanen da suke mantar da ni baƙin ciki min da farin ciki na. A duk lokacin da na kasance tare da kai, nakan kasance cikin annashuwa da jin daɗi. Na gode min zai. Baba Samina. Masu iya magana na cewa labarin zuciya shi fuska ke bayyanawa. Daga fuskar ki nake gane zuciyarki na cikin farin ciki da annashuwa da jin daɗi. Kada ki damu. Raina fansa ne a gare ki. Zan kuma iya dukkan wani abu da zai faranta ranki. Ko da hakan zai zama illa a gare ni. Assalamu alaikum. Kin ga na sake dawa ko? Na zo ne in bayyana miki kaina. Ina son ki saurare ni. Ba na buƙatar ƙara sauraron kalamanka. Ka fita. Ina son ki saurare ni domin ki fahimce ni. Ba zan saurari kalamanka ba, ka fita. Wallahi ni mahaifinki ne na halaka ba na bai gobe. Malam, ka rufa kanka asiri. Ka fita daga gidan nan. Wallahi zan haɗa ka da hukuma. Zan kuma sa 'yan sanda su fita da kai. Su kama ka su kulle ka. Yaro ne. Ko da man kaza ne. Yaro man kaza. Kuma ɗan giwa. Yaro ne. Bai kai giwa girma ba tukunna. Ina so in sanar da kai. Mai gaskiya
baya tsoron hukuma, mara gaskiya shi yake tsoron hukuma. Sannan kuma ina son ka tattausa kalamanka ka su zamar da kai, ka fahimci abu guda ɗaya. Hukuma irin mu take nema masu gaskiya, ba wai marasa gaskiya ba. Na zuwa. Ba na tsoron kamun hukuma. Ba za ka fita ba kenan. Wallahi zan sa a fita da kai. Zan sa a fita da kai. Me gadi? Na'am. Me gadi? Na'am. Ka zo ka fita da mutumin nan daga cikin gidan nan. Allah yi waje da shi da Allah. Malam. Mutum. Maka ihun barawo. Kwantar da hankalinka ne gadi. Ba na son abincin ka ya kare. Zan fita. Kar kai min ihu. Ka fita malam. Ki sani zan dawo. Kai kuma. Malam ka fita. Ka bukatar sake jin sauraron ka. Wannan mutumin yana ɗaya daga cikin wanda yake ƙoƙarin ruguza tubalin gidan rayuwata. Yaya zan yi da shi? Ya tsaya min a zuciyata. Me zan masa? Ki kwantar da hankalinki. Ni insha Allah zan haɗa shi da hukuma, zan hasa 'yan sanda su kama shi, su kulle shi. Dan na fahimci kamar akwai ɗan taɓin hankali kaɗan a cikin ƙwaƙwalwarsa. Kar ki damu, ki daina kuka. Na gode. Ki je gida kawai. Ki je gida kawai. Samina, Samina, Samina. Abin da ya sa na tsaye da kai na san a dukkan alamun za ka yi fahimta kuma za ka yi hankali. Ina son dan Allah ka saurare ni ka ji kalamai na dan Allah. Wato kai duk bayanan da ne maka baka ji ba kenan sai ka sake tsare ni a gurin nan. Ni ko ya zan bar kofar gidan nan iyata tana ciki. Ku bani iyata ba za ku gani ba. Amma in ba ku ban ba wallahi ba za ku daina gani na ba. In shekara za a yi ba ku sauraro na ni kuma ba zan daina zuwa ba. Sai dai wallahi ku kashe ni. Na dai fahimci cewa notukan kanka sun kwance, zan ɗauko buka nake da ya ɗora notukan kanka. An daɗe ba ɗore min notin kan ba. Wai ma, me yasa tuntuni baki sanar mun ba? Tuntuna an je an kama shi an ɗaure shi. Gani ne mutane sun kama shi sun fita da shi daga cikin gidan, shi yasa na ga ba sai na sanar da ke ba, kuma da yanayin yadda cikin keke a lokaci. Kai, wannan wace irin masifa ce? Ni ban taɓa ganin irin wannan bala'in ba. Yau dududu da mutuwa Alhaji kwana nawa? Haka kurin mutum don kwaɗayin abin duniya ka zo ka rikirkita mana gida, ka rikirkita mana lissafi? Hai. Ni dai ina ganin ma da za ki bani in tafi gidan kawo in yi kwana 2. Idan ya daina gani na ko ya daina zuwa. Lalle ne sai an ɗau mataki akan mutumin nan. Gobe da safen Allah ya kai mu sai na sa 'yan sanda duk inda yake sun kama shi. In ma wani abu ne a cikin kwakwalwarsa sun sauke mai shi. Dan mu ba za mu yarda da irin wannan ba. Haka kurin da me za mu ji, da mutuwar za mu ji ko da wannan bala'in.
In na je gidan kawo ma zan sanar da shi zai sa a kama shi. Shi ke Allah ya kai mu. Assalamu alaikum. Wannan wani irin sabon salo kuma kika dauko kina ja da baya. Ki tsaya ki saurare ni. Ki tsaya ki saurare ni mana. Malam ba an ce ka daina zuwa gidan nan ba ne? Ba fa zan daina zuwa gidan nan ba har sai an tsaya an saurare ni. An ji abin da yake kawo ni gidan. Ba zan taɓa sauraron ka ba. Wai kai malam wannan irin mutum ne? Ba an ga maka ka sake zuwa gidan nan ba? Yaro man kaza. Kai ka san Allah. Ba zan daina zuwa gidan nan ba sai an tsaya an saurare ni. Sai kuma an bani abin da nake zuwa in tambaya. Gidan nan ya fi karfinka kuma abin da kake nema ba za ka taba samun sa ba a gidan nan. To shikenan. Ina nan har Abu Sakaho. Gidan nan ya fi karfinka kuma ba ka da yadda za a baka a gidan nan. Kai fa baka saka tare ni ba da a ce kana da kumari ne ma. Matsayaci da wuya kamar ana daga shayi. Za ka ga abin da za a yi. Ba inda za ni. Kai. Yawwa. To. Kai ku ce mu. Ku tafi da shi. Ya ka ci kurkuye ne kamar ka kama. Ku tafi da shi. Ba barawo bane ni. Ya kuke jira? Ku tafi da shi. Ku tafi da shi. Na nake bi ba. Ku tafi da shi. Office kai da ni a can. Ku tafi da shi. Zan dawo. Kai da gidan nan har abada. Ku bai mun a hankali. Ku ce mu. Hajiya. Abin da ke cewa mun tura miji a je kotu. A tafi kotu. Abin da ya ce ke. To ai wannan ba wani abu bane. Shi ma ya ce a tafi kotu ballantana mu? Ni wannan abin yana daure min kai. Kwana 3 da mutuwar mahaifin yarinyar nan. Haka korin mutum ka zo ba mu san ka ba mu san daga inda kake ba ka zo ka rikikita mana lissafi. Haba, ni abin ya daure min kai. Ya ma za a yi a ce ni in haka ne ai zan san shi. To wallahi ban san shi ba, ban taba ganin sa ba. To haka kurin ka zo ana cewa ana rantan kaya ko wani abu to kuma wai har yanzu an shigo rayuwar rantan ɗa? Wallahi Hajiya ya tuhuma da binciken mai. Amma abin da shi na cewa kamar yana da mental problem to sai muka fuskanci cewa kai ba haka bane kamar yana ɗaya shan irin ƙwayoyi na ne wanda suke sa maye to amma hakan da yake ganin a tafi kotun ya fi a warware ta a can shi ya fi wato dama Hajiya mun yi magana shi a ofis ne ke faɗa mun ga halin da ake ciki shi ne ce masu shi abokin aiki ne kusan tare muke da shi a koda yaushe da wani kes irin waɗannan shi kan ɗan duba mana kes ɗin sai da ce to ya biyo ta nan ma ku ba sai kun je ofis ɗin ba ya fito da kansa ku je da muka yi magana shi ku je daga bakinsa. Ai wannan magana kawai barista a shiga kotun nan shine kawai inda za a warware mana wannan matsalar gaskiya dan ya zo ya dagula mana lissafi gaba ɗaya ka gani ai yarinyar a shiga kotun shine kawai zai warware mana wannan matsalar. Amin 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 amin. Shine asalin mahaifina babu yadda ba mu yi da shi ba akan ya tafi yaƙi wasu lokutan ma yana ƙoƙarin shigowa har cikin gidan shine muka sanar da 'yan sanda suka kama shi daga nan ne suka kama wannan kotu mai adalci da ta yi mana tsakani da shi. Kotu tana neman Malam Maude.
Malam Ode, ka ji abin da Samina Abubakar ta ambata a gaban kotu. Ka je gidan mahaifinsu da zimman za ka yi musu gaisuwa ta rasuwar mahaifinsu. Amma sai kai ikirari da bakinka cewar wai kai ka haife ta. Haka ne? Wannan gaskiya ne, ni ne na haife ta, kuma na gaya mata. To, kana da wani dalili da zaka kare kanka da shi akan wannan? Ya mai shari'a, a nan wajen bani da wani lauya da zai kare ni zan kare kaina sai kuma ubangiji na da ya halicce ni. Malam Mudi, kowa da komai ubangiji Allah shi ke kare shi. Dan haka ma Allah subhanahu wata'ala bai ban mu sasakai ba, sai da iso kammala da shari'a addinin musulunci ya aiko mana da manzon tsira tare da alkur'ani mafi girma a cikin littattafin Allah. Saboda haka kotu tana son ta ji dalili da hujja da ka dogara da ita wanda ka je gidansa ka ce kai ne mahaifanta ko mahaifinsu. Ya mai shari'a, shaida ta anan shi shi Alhaji Abubakar marigayi shi ne shaida ta, sai ita yarinyar ba za ta rasa nasabar da wani abin da ya gaya mata ba da matarsa. Samina Abubakar, kina da wakilin da zai wakilce ki akan wannan shari'a? Ina da shi. Barsa mun da ke suna yau da kika yi wani kika. Malam Mudi, kamar yadda ka zo da kotu kana ikirarin cewar Samina Abubakar yarka ce kai ka haife ta, ba Alhaji Abubakar marigayi da yansu ba. Shin ko kana da wata hujja ko wani abu da za ka iya tabbatar da kotu cewar Samina yarka ce? Hakika ya ta ce ta cikina, ni na haife ta ba to babu wata shaida ko wani abu na muhimmi da zai iya tabbatar da haka? Shaida shine kamar yadda na faɗa, marigayi shine shaida ta, sai ita na san ba zai rasa gaya mata wasu abubuwa. Malam Mudi, amma ka riga ka san cewar ba a shari'a da matacce. Kamar yadda kai ka zo ka tsaya a gaban kotun nan, wanda ya riga ya mutu ba zai iya zuwa ya tsaya ba da shaida ba. Ya mai gida mai shari'a, ina ganin dukkan wata shari'a da ba ta da shaidu rashin gaskiya ne kawai a cikinta. Barista, ba na son ka kai ni bango. Ka nemi in gaya maka gaskiya kuma na gaya maka. Me ya kawo rashin gaskiya a cikin nan? Barista Manzali, ya kamata ka sassauta tambayoyinka ga Malam Mudi, sun yi tsauri. Na gode mai shari'a. Ya mai gida mai shari'a, ina son kotu ta ba wa mahaifiyar Samina dama ta gabata gaban kotu domin ta bada wasu amsoshi da mu tambaye ta. Kotu ta baka. Hajiya, shin ko za ki iya kotu bayani menene matsayin Samina a gare ki? Samina ‘yata ce, ni na ɗau cikinta wata tara, kuma ni na tsuguna na haife ta. Shin menene tsakaninki da Malam Mudi? Ba ku taɓa zama da shi a matsayin miji da mata ba ko wani lokaci da ya wuce? Ban san shi ba. Sanadiyar wannan rasuwan ne ma na taɓa ganinsa. Ya mai giwa mai shari'a, a bisa saurare da aka yi daga bakin Hajiya Mama, ina son kotu ta yanke wa Malam Mudi hukunci bisa shishigi da ya cusa kai da sojan gona da soyayi na ikirarin Samina Esa ce, bayan babu inda a duniya aka taɓa uba ya haifi ɗaya ba tare da ya san mahaifiyarta ba. Wannan ya saba shari'a. Ina son wannan kotu mai albarka da ta yanke wa Malam Mudi hukunci.
bisa sauraron wanda ake kara da wanda ya kara, wannan kotu za ta ɗage sauraron wannan shari'a har sai 20 ga wata. Sannan kuma kotu ta yi izinin jami'an tsaro su kama malam Maude su tsare shi a wajensu har sai zuwa wannan ranar. insha Allah ne nake da nasara. Ya kamata a ce ka dan yi bayani. Wannan ita ce kawai abin da zan gaya muku. Ku bi mu ku gani. Zan yi nasara insha Allah. Amma me zaka iya gaya mana dangane da wannan shari'ar da ake tuhumar ka da shi da sashen bayani da zaka yi mana akan sa? Ai gamsashen shari'a kawai shine ku zo ranar da alƙali zai yanke shari'a. Gaskiya za ta yi halarta. Nagode. Ya biya tayar mana da hankali, ya hana mu kwanciyar hankali, muna zaman mu lafiya. Ya tayar mana da hankali mama. Ko kuma dai ba ke kika haife ni. Ke kul kan na sake jin kin kuma ambatan irin wannan magana. Kin taba ganin uwar da ta haifi ya ta ce ba yarta bace? Ko ko a ina kika taba ganin ya ta canja uwa? To ba na so ka sake ji. To maman me kika fahimta game da mutumin nan? Me na fahimta kuwa? In ban da kwaɗayin abin duniya, abin da mahaifinki ya mutu ya bari shi yake kwaɗayi. Ba komai bane ya sa shi. Ashe akwai ranar da mai kuɗi zai shiga cikin matsala. Ashe akwai ranar da talaka ya fi jin daɗi akan mai kuɗi. Ashe akwai ranar da dukiya ba ta da amfani. In dai haka kuɗi yake, to gane rashinsa da samunsa. Kai, ka sake jin wannan magana. Talauci? Ai talauci masifa ne. Ai duk tsiya gwara dai kana da shi. Ke baki san cewa talauci iya haukatar da mutum ba? Ko ya je sa shi abin da zai zo iyayen da na sani? Annabi ma ya ce mu nemi tsari da talauci. Kuma duk ɗan adam na duniya mummuni na kirki sai Allah ya jarrabce shi da abubuwa iri-iri. Ke dai kawai mai ta'adda Allah Ubangiji ya hayar da mu wannan jarrabawa. Samina, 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 Samina.
Samina. Ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo Allah. Wayo Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni da kashe ta. Kuma zan kashe ki. Wani irin gobara ne ya taso a cikin gidana mai ƙarfi, ko da aboki ne Allah ya haɗa zamantakewa tsakanin su, ana haƙuri da juna, balle kuma mutumin da yake da iyali. Ba ka so, ba ka tausayi ba. Love does not begin and end the way we seem to think it does. Love is a battle. Love is a war. Love is a dangerous game of ours. Ni ne na ce ina son ki. Ka shiga zuciyata a yayin da ban taba tsammani ba. Macijiya ba kya ramin kai sai na wani. Yanzu ka bari matarka akan wata karuwa. Al-Kausar Movies brings you another prize winner movie. Lokacin da Bija ta samu wannan yanayin to komai fa kan iya faruwa. Ina Salima? Tana cikin wannan maganar ne haka. Zan boye ta ne da gangan? Dama yanzu gulma ta tashi daga kan mata ta koma maza. Na fiki a garin neman gida ta nemi ta rasa. Ni fa ban fahimce ka ba fa dan Allah ka faɗa min yadda zan yi amfani. She is glamorous, attractive, cute and wise. There is another secret yet to unreveal about her real identity. Who is she? Find out in Matar Bahaushe. Macen da bata biyayya ga mijinta ta cuci kanta saboda araba kanta da aljanna tana ci tana gani. Ko na speaker ka sa ba zan saurare ka ba ka ci ko? Executive producer Jamila Umar, co-produced by Danjumai Sharada, assistant director Abubakar A. Abubakar, and Murtala M. Shugaba, produced by Imran Ibrahim D.O. Zai zo wani rayuwa ne haka. Basira kin cuci, munafika alkuku. Allah ya isa tsakanina da ki. Wannan zai zama darasi a gare ki da kuma sauran mata ire-iren ki. Shiga uku anya ba mutuwa zan yi ba. Matar Bahaushe, styling the king of Kannywood, Aliyu, Sadiq Sani Sadiq, Ibrahim Bala, Hawwa Katanga, Safna Aliyu, Fatima Musa, and others. And directed by Ibrahim Bala. What is the causation? Find out in Matar Bahaushe. Ranar Laraba 11 ga watan 1 na shekarar 2011 na fara haduwa da shi a cikin kwalejin da nake karatu da wani maraice. Akwai wani mummunan al'amari da ya faru da na ja a tukwana kusan nan ne? Amnesia? Wace irin cuta ce kuma amnesia? Dalilin so. Wato kowane ɗan adam akwai irin taban da yake da shi a cikin zuciyarsa. Wani za ki ga cewa taban yana warkewa, wani kuma har ya koma ga Allah ba zai warke ba.
Ranar Juma'a 3 ga watan 1 ita ce haɗuwarmu da shi ta biyu bayan mun fito daga lecture. Kin tuna da muka fara haɗuwa da ki? Ba abin da kika tuna min. Illa Salma. Wacce ce na shahad? When the heart is in the state of controversy, after you lost the one you love, Najatu, ina so kin mota alfarma zai yi. It pains more than death. Ba wanda na bukatar gani a yanzu sai shi. Dan Allah ya kike dan Allah dan annabi. He is just like the reincarnation of his deceased wife. Amma na so miki tambaya, nake miki kallon kamar ki taba yin aure. These tear them apart. Sadiq Movie 2 now comes with another tearful melodrama. Dalilin so. Kasance har da ƙarshen rayuwa da mai sona to ki sani soyayyar zuciya ta yi rauni. Dalilin so. Na fahimci na manta da komai a rayuwata. Kai kake iya tuna min su. Wato mutum yana iya manta da iyayen shi da yan uwan shi da duk wani abin da ya rayu shi na manta da shi. Yakan yi manta da addinin shi sannan ya manta da shi kanshi waye shi. Dalilin so. The king of Kannywood, Ali Nuhu, Rahama Sadau, Isa Ferus Khan, Nuhu Abdullahi, Baba Hassan, Maryam CTV, Maryam Boots. Dalilin so. Screenplay Nazir Alkanawi, produced by Abdul Wahab Alhassan Awarwasa. Duk wani matafi da ke ka sani ƙarshen tafiyarsa ta ƙare a cikin wannan gidan. Story and directed by Amin Esboro. To be frank, love is the most dangerous battle of heart. Come on. I see no changes. Wake up in the morning and I ask myself, it's like worth living, should I blast myself? I'm tired of being poor and even worse, I'm black. My stomach hurts, so I'm looking for a purse to snatch. Gotta give it to everybody need, bro. I miss you so much. Thank you, guys. Duk duniyar nan babu wanda nake so kamar ɗana. Ka so naka duniya ta kishi ka ina ka duniya ta so shi. Dan ubanki ki gaya min nace wanda ba za ki faɗa min ba? Me haka? Ta dai aka yi mata. Ai an riga an cuce mu. Wai me aka wai yar wai take ne? Yaren nan fa ba batun sa ta tafi nake ba. Maraba, marhabin zuwan wani sabo. Sha lele, sha kallo, sha bege, sha ambato, hasbiya kashe da idanu. Littafin bakin alƙalami. Ki ba yarinya bace. Ki riga kin san abin da kike nufi. Idan har kai ba gagarumin abu ne a wurinka ba, to ni a gurina gagarumin abu ne. Dama ni tun farko ba zan ci aure ne ya kawo ni wurinki. Sha'awar ki ce ta kawo ni wurinki. I love you. Littafin bakin alƙalami. Soyayya ta saka mu mun fara kama daya. Da kinki kin washe ni mun zama iri daya. Farin cikin kake saka ni in yi dariya. Ki murmushi na ganki mai ado da kulliya. Ka bani suna baka min yi musaya. Ƙaunar ki na rike ta zama uzuri. Dole na ci baka sha bigina. In ka rike mini alƙawari. Babe International. Kai kawai ya ka ciki? Man ni ne man to me? Oh my soul. Duwayenka ta komai. Wallahi dadi ma ban san za ta bari cewa ta yi ciki ba. Abinda zaka ce kenan? Yanzu babu wani mataki da zaka dauka akan yattawa? Tushen labari
Hafsat Eladan, tsara labari Shafi'u Daudarewa, shiryawa Abba Abubakar Babaye, daukar nauyin Fatima Muhammad Salisu, ba da umarni Al-Gumza. Littafin bakin alƙalami. Ba ƙaramin daɗi na ji da dadi ya tafiyar nan. Inda yanzu kafin ya dawo za mu saka ta wahala sosai a cikin gidan nan. Koya? Ni baka san ta sanda yana cikin gidan nan hankali na a tashe yake ba. Har Allah Allah nake ya fita.